Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a barkanku da zuwa wannan tasha tamu ta Hausa AA TV, tashar da take kawo muku ƙayatattun shirye-shirye wanda suka hada da tarihin 'yan mazan jiya, labarin ƙasashe, fasaha da Hausa, kacici-kacici da ma sauransu. Tsohon shugaban ƙasar Chadi wanda aka fi sani da marigayi Idris Deby Itno, ba tare da bata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. An haifi Idris Deby Itno ran 18 ga watan Yunin shekarar 1952 a garin Barboda mai nisan kilomita kusan 190 daga Fada a arewacin Chadi. Bayan karatun Kur'ani, Idris Deby Itno ya yi karatun boko a École Française ta Fada, sa'annan ya tafi zuwa Lycée Franco-Arab da ke Abidjan, sai sannan ya tafi zuwa Lycée Jacques Modena da ke Bangor. Bayan haka Idris Deby ya shiga makarantar ofisoshi da ke N'Djamena kafin a aika shi training zuwa Faransa. A ƙarshen wannan training ne Idris Deby ya dawo da Professional Certificate of Pilot, cewa da takardar shaidar ƙwarewa wajen tuƙin jirgin sama. Bayan dawowarsa, Idris Deby ya samu ƙasar Chadi ta karkasu gida-gida, ta zama tamkar fagen yaƙi. Idris Deby ya ci gaba da gwagwarmaya tare da Hissène Habré har shekara ta 1982, yayin da Hissène Habré ya zama shugaban ƙasar Chadi, kuma aka nada Idris Deby a matsayin Commander-in-Chief of the Army. Sakamakon kwazonsa, Idris Deby ya sami damar zuwa makarantar koyon yaƙi da ke Faransa domin ƙara ƙwarewa a wannan lokacin. A shekarar 1986 ne, bayan dawowarsa daga Faransa, aka nada Idris Deby a matsayin mai ba shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro. Ran 1 ga watan Afrilun shekarar 1989 ne aka fara samun takon saka tsakanin Hissène Habré da Idris Deby, abinda ya sa Idris Deby ya gudu zuwa Sudan kafin daga bisani ya tafi zuwa Libya. An zargi Idris Deby da wasu mutane guda biyu da ƙoƙarin yin juyin mulki, wanda a ƙarshe wannan abokanan zargin nasa aka kama su kuma aka kashe. A wannan lokacin Hissène Habré yana mulki irin na kama karya a ƙasar Chadi, a kashe wannan kuma a ɗaure wannan, a ci mutuncin wannan kabila ko wannan siyasa, kwata-kwata babu kiyaye haƙƙin ɗan adam. Shugaban Muhammad Gaddafi na Libya ya karbi Idris Deby da hannu biyu, sannan ya bashi taimakon makamai domin tunkarar Hissène Habré bisa yarjejeniyar sauko da fursunonin Libya da Hissène Habré ya ke tsare da su a wannan lokacin. Daga nan Idris Deby ya koma Sudan don ci gaba da fafatawa ƙarƙashin ƙungiyar Patriotic Salvation Movement, ma'ana ƙungiyar kishin ƙasar Chadi. Tare da taimakon Libya da Sudan, Idris Deby ya kifar da gwamnatin Hissène Habré a shekarar 1990, inda ya ci gaba da mulkin ƙasar Chadi, kuma ya yi shekara ɗaya har guda 30 yana mulkin ƙasar Chadi, kuma ya nuna ainihin kishin ƙasarsa da kuma Afirka a fili, yayin da ya jagoranci sojojinsa wajen yakin da aka yi gwabza tare da 'yan Boko Haram. Idris Deby ya ci gaba da mulkin ƙasar Chadi har ranar 20 ga watan 4 na shekarar 2021, ranar da aka kashe shi ta hanyar harbinsa a ka da kuma baya. Da wannan mai sauraro muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, da fatan za ku ci gaba da ba mu haɗin kai
ta hanyar danna mana subscribe. Idan wannan ya kasance ita ce ziyarar ta farko ga wannan tasha, to ga wata alama nan ja a ƙasa, ita muke bukatun ka danna, za ta rike ta dawo ruwan toka. Idan kuma ka riga kaya baya, to ya wadatar, ba sai ka sake yi ba. Sannan kuma duk bidiyon da ka kalla idan har ya burge ka, to za ka iya danna wannan alama ta hannu mai yatsa a sama, shi ma bulu ne, zai rike ba sai dawo ruwan toka. Idan kuka yi haka, duk lokacin da muka dora sabon bidiyo, to insha Allah za a sanar da ku. Da fatan Allah ya sake sada mu da alkhairi a cikin bidiyon mu na gaba. Mun gode.